Barka da kasancewa tare da wannan channel tamu mai suna Oruman Waka TV. Idan wannan ne karin farko da kake sauraron waka a wannan channel, muna so ka yi kokari ka danna mana subscribe da like domin samun sabbin waƙoƙin mu idan mun dora. Oh, Ruma Studio. Ai ba ku ji na yo taken ba. Mu bar PDP. Wai ko ba ku gane muryar ba. Ban bar PDP ba. Mu kan ba mu bar PDP ba. Me haka ni ban gane ba. Wai mai na bida ban samu ba. Sai dai wani ni ba ni ne ba. Ban ya da tuwo in dauke ba. Tafiyar kaddan kai ba, ba zan tafi ba jagora ba, san ban yi kalar yan shudi ba, ba za ni bi dangin donge ba, ko kun azaban san kunya ba, in ya da tuwo in dautai ba, igaidin ku ba zai tasiri ba, don ba ku fi karfin Allah ba, ba za ni ji warin tusa ba. Come